Assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta AMU Special Tech. So ‘yan uwa kamar yadda kuka sani cewa wannan channel tamu mai albarka a kullum tana kawo muku bidiyoyi ne akan samun kuɗi a online. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba, a yau ma ga mu ɗauke da sabon platform wanda za ku ringa samun kuɗaɗe sosai. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kawai ku biyo ni mu je a fara bidiyon. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon ɗan uwa, kada ka manta idan baka yi mana subscribing ba, muna roƙon ka daure ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa ka zaɓi all. A ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai. Mun gode. Alaikum. So kamar yadda na yi muku bayani cewa a yau mun zo muku da wani sabon platform wanda za ku ringa samun kuɗaɗe sosai. So insha Allahu a yau za mu nuna muku yadda ake register, sannan mu nuna muku yadda ake samun kuɗi a cikin wannan platform. Amma da farko ka san da cewa kowanne platform idan za ka shige ta, ka shige da at your own risk, domin za ka iya samu sannan kuma za ka iya rasawa. Ka shige ta da ko da abin da ka rasa ta ba zai taɓa damun ka ba. So don haka insha Allah bari za mu nuna muku yadda ake register. Okay, so da farko bari in shiga, domin link ɗina yana cikin WhatsApp ɗina, zan shiga in nuna muku yadda ake register. Zan ajiye maka link ɗin a ƙasan description, sai ka je kai register kai ma ka fara samun alkhairi. Okay, so kamar haka idan ka shiga nan za ka ɗan jira shi ya login. Okay, so kamar yadda kuke gani idan ya kawo ka nan gurin sai ka zo ka taɓa inda aka rubuta me ɗin nan, kamar yadda kuke gani za ka zo ka taɓa shi kamar haka. Okay, so idan ya kawo ka nan, abinda za ka yi a nan wajen idan baka taɓa yin register ba, za ka zo ka taɓa nan ne inda aka sa no account go to register. So kamar yadda kuke gani nan za ka taɓa kamar haka. Okay, so kana taɓawa ga nan wannan phone number ka za ka sa, za ka cire ziron farko sai ka sa lambar wayarka a nan gurin, sannan kuma nan za ka sa password ɗinka wanda ba ka taɓa mantawa da shi ba. Nan kuma za ka maimaita wannan password ɗin da ka sa a nan kenan, shi za ka maimaita shi a nan gurin. Okay, nan kuma enter captcha, wannan rubutun da aka nuna maka shi a nan gurin, so shi za ka rubuta nan wajen. So kana rubutawa kawai za ka zo ka latsa nan inda aka rubuta register. So kana rubutawa insha Allah zai register normal. Idan ka yi register za su baka naira 500 kenan. So ni yanzu na riga da na register, don haka zan je in yi login in nuna muku cikin wannan platform ɗin. Okay, so kamar yadda kuke gani zan yi login kamar haka. Okay, so kamar yadda kuke gani gashi na register. So kamar yadda kuke gani gashi ina da naira 520 a cikin wannan platform ɗin, kasancewar jiya ne register. So kana yin register za su baka 500, bayan sun baka 500 za su baka naira 10 na login kenan. Yau ma kenan sun bani na naira 10 na login, so shi yasa suka ga 500 da naira 20 kenan. So idan kuka lura, idan kuka ɗan yi ƙasa za ku ga waɗannan shine mashinan su wanda za ku siya domin samun wannan kuɗaɗen. So kamar yadda kuke gani gashi za ka sa 3,000 sai ka siya wannan mashin ɗin. So sannan kuma ga wannan shi ma za ka iya sa 15,000 ne ko 10,000. Okay, 10,000 za ka sa. So shi ma sai idan kana so za ka iya siyan ta. Ga sunan dai mashina dai, duk wanda kake so dai za ka siya a nan gurin, so domin samun kuɗin. Okay, so kamar yadda kuke gani kuma minimum withdraw ɗin shi, idan ka shiga nan gurin za ka ga gashi nan, idan ka samu naira 1,000 a cikin wannan platform ɗin, so za ka iya cirewa insha Allah normal sai fita. Okay, sannan kuma idan za ka saka kuɗin a cikin wannan platform ɗin, ga inda aka sa recharge nan gurin, so za ka taɓa shi. Kana taɓawa gashi nan an ce 3,000, 10,000, 50,000, ga sunan dai 100,000 waye, ga sunan 500,000 ko. So idan kana so ka sa naira 3,000 ne sai ka taɓa nan inda aka sa 3,000 sai ka danna shi kamar haka. Kana dannawa so za ka zo ka taɓa nan
kamar yadda kuke gani gashi recharge, sai ka taɓa shi kamar haka. Ok, so kana taɓawa za ka ga gashi sun kawo maka account number da sunan bankin gashi United Bank for Africa. So nan za ka taɓa inda aka rubuta coffee account sai ka taɓa. Ok, most of them dai na san da cewa mutane da yawa sun san yadda ake sa irin waɗannan platform ɗin, domin kowannen su ma zan ce kaman kalan su ma ɗaya ne inda ake sa kuɗin. So don haka kana sawa za ka zo ka copy wannan narration, sai ka kofa ka je ka sa inda ake sa narration. So bayan ka je ka sa, dan ka tura kuɗin wannan receipt ɗin za ka zo ka taɓa nan gurin ne, wannan receipt ɗin da kai payment ɗin kenan za ka loda shi a nan gurin. So bayan ka loda nan kuma za ka sa sunan wannan ɗinka, sunan da kake amfani da shi na banki. Ok, shi za ka sa a nan gurin, sunan account naka kenan. So bayan ka sa za ka zo ka danna submit ɗin nan, insha Allah kuɗin ka zai shiga. Ok, shi ne kenan. Ok. Wa so kamar yadda kuke gani kuma za ka zo ka taɓa nan inda aka rubuta team ɗin nan. So idan ka taɓa shi kamar haka, za ku ga nan ga click to coffee promotion link. So kamar yadda kuke gani wannan shine link ɗinka wanda za ka je ka tura wani domin samun referral. Kamar yadda kuke za ka taɓa shi kamar haka, ya yi successful, ya kofa kenan. Za ka je ka tura a social media, Facebook da Instagram da WhatsApp da ma dai sauransu. Ok, so kamar yadda kuke gani shine kenan. Ok, muna godiya sosai ku kasance da mu a koda yaushe. Mun gode sosai sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.